kai yanzu kai ne mas'ul. Da can an danganta abin ga malamai gawaye gawaye su za zaba, to yanzu an ce kai ne zaka zaba. Saboda haka malamai ba ruwan mu. Ka je abu da kaza uwa, to an wace daga hannun malamai. Saboda haka mu dai sai ne mu gaya maka abin da ya kamata kai. Kai kuma balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam Allah ya bashi basira. Ya bashi hankali. Saboda haka kai ka je duk abin da kai kai Allah zai tabbaya. Yanzu zo a ce maka wani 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 kuma akwai zo faru ka je gaban Allah ka ce ai ba ne malam wani ne yasa ne. To ba ruwana. Sai na gaya maka basirar da Allah ya baka idan kowa a gure yake, kuma zaɓen nan diddan duniya yake shi, ba wanda za ka zaɓa don yi maka fatawa ko ya gaya maka yake sallah ko azumi ko zakka, bari a ce malam kai ka san wa yake da ilimi. Wani abu ne na duniya, ka samu abinci, ka samu abin sha, ka samu zaman lafiya, ka samu kaza, ka samu kaza. To kowa ya san waɗannan abubuwan, kowa yana nema. Saboda haka ba sai an zo an ce maka a wani da wani da wani su za ka zaɓa ba. Haka kai ya rage gana ka gaje ka zaɓa, kuma can ko haɗu da Allah kai ka san me za ka gaya masa.